Passenger FKG Yamana to yau din ta zamo ta daban ce kulli muke yi suna kwancewa to fa a sanne zan sa su zauce to mu ne nan gayen Libya in ka shigo Sahara kai jan wuya neman halak har ka shawo wata jarmiya zan waka har na samu ta katiya to yau kiɗin fa daban da jiya mai tsarin kafa kitin goruba mai farin jini ku ce haiba na nake yi to kai fa wanka a jikina kamar sufa da na kullo ku rufe kofa wasu kawo su ce mini fasaja yanzu ku ja baya yanzu ku ja baya yanzu ku ja baya to fasaja ne FKG gayuna na saka sa a keji yan matan mu saka sa a keji Boko in dan bada musu yaji kai ku ce mini fasaja FKG Yamana